Top 10 film za ku je kalla a wannan satin. Na farko Jagora. Wannan Jagoran film ne na wani mutum wanda in ka gansa kawai ka ga mutumin kirki amma ta cikin mugu ne. Sannan film ne na irin abun tsoron nan wanda za ga shi yana rayuwa ne normal kamar mutane amma kuma gaskiya akwai matsaltsalu da suke faruwa a kansa da wasu irin abubuwa. Sai kun kalli wannan film din, mai gida Sultan da kansa ya fassara film din nan. Film din nan yayi masifar kyau. Ku je ku kalle. Sai kuma Alfa, shi kuma wannan Alfa mutum ne wanda shi ma irin aka yaudare sa a rayuwa, irin yake so ya ɗauki fansa akan budurwarsa. Fim din nan shi ma zai kayatar da ku, ana tashin hankali, ku je ku kalle. Sai kuma Salansa, shi kuma Salansa irin fim ne wanda irin sirrin ƙasa irin haka, wanda irin ana so a kai wa ƙasar Indiya hari, to akwai wani babban jarumi shi ma da suke yake so ya fata wannan abin da yake faruwa. Shi ma fim din nan ya kyau, a ji a kalle sa. Sai kuma Rangaji, wannan Rangaji shi ma fim din yayi masifar kyau. Wow, fim din nan gaskiya ya burge ni domin shi ma ɗaukar fansan iyalansa da aka kashe masa, shi ma yana so ya ɗauki fansa. Fim din na ya kyau, a ji a kalle. Sai kuma rikicin ma'aurata, shi kuma wannan rikicin ma'auratan shi ma fim ne wanda za ku ji daɗin sa sosai. In an ce rikicin ma'aurata kun san me ake nufi, me za ku kalla. Fim din na ya kyau. Sai kuma Rayuwa, shi kuma wannan fim din Rayuwa gaskiya ba kasafai aka fiye samun irin ma fina-finan nan a duniya ba. Fim din yayi masifar kyau saboda fim ne akan mutum wanda irin bai damu da rayuwa ba, bai damu da kowa ba, yana rayuwa cikin talauci da faduwa, to sai kasance dan fada cikin rikici irin na kuɗi ko kuma irin ya fada cikin rayuwa mara kyau, daga nan kuma irin duniya dawo kansa. Fim din nan shi ma kyau, a ji a kalle sa. Sai kuma Avatar, to Avatar dai gashi nan an fassara shi na uku, an kawo muku shi wannan karan, ku je ku kalli wannan fim din. Sai kuma Arangama, shi kuma wannan Arangama fim din police ne, yayi masifar kyau wanda yake rigima, yake fada akan irin bincike da wasu abubuwa. Shi ma fim din na ya kyau, a ji a kalle sa. Sai kuma Jarabar So, oh my god, wannan Jarabar So in dai kana neman love story to an tashe ka a satin nan, ka je kalli wannan fim mai suna Jarabar So. Sai kuma Jemage, ba sai an baka labari ban aka ce ma Jemage to jarumin zai iya kasancewa Jemage, bi ma'ana fim din zai iya taba ma kwakwalwa. Fim din nan